Masu sauraro barkanku da sake kasancewa da mu cikin wani sabon shirin namu daga nan Sport Hausa News. Idan yau ka fara shigowa wannan channel din namu na Sport Hausa News, ka danna mana subscribe kana ka danna ƙararrawa domin sanar da kai daga zarar mun dora. A yau muke samun labarin cewa ɗan wasan gaban Manchester United da Ingila mai shekara 26 Marcus Rashford na sahun gaba cikin jerin waɗanda farisan Germany ke son maye gurbin Kylian Mbappe da ke shirin barin ƙungiyar a ƙarshen kakar wasannin nan. Real Madrid ta adana wa Kylian Mbappe namba 10 idan har ya zo ƙungiyar daga farisan Germany a wannan babarar. Shugaban ƙungiyar Florentino Perez ya shaida wa 'yan wasan Real Madrid cewa Mbappe zai zo ƙungiyar a ƙarshen kakar nan. AC Milan za ta buƙaci ƙarin kuɗi euro miliyan 100 kan ɗan wasan gabanta mai shekara 24 Rafael wanda shi ma farisan Germany ke son ɗauka idan Kylian Mbappe ya bar ƙungiyar. Manchester City na fatan tafiyar Mbappe zuwa Madrid saboda ɗan wasan gabanta Erling Haaland ya sabunta kwantiraginsa har zuwa kakar 2029. Chelsea a shirye take ta biya fam miliyan 111 domin karɓo ɗan wasan gaba na Napoli na ɗan Nigeria Victor-Osimhen. Manchester United na son matashin ɗan wasan gaba na Bayern Munich mai shekara 18 Matthias Tel. Newcastle da Aston Villa na rububin ɗan wasan tsakiya na Arsenal da Ingila Smith Rowe. Kociya Oliver zai jagoranci atisayen farko a ranar Talata bayan tabbatar da shi a matsayin sabon kociyan kungiyar na Crystal Palace. Baliba Costa na farautar ɗan wasan bayan London da Ingila mai shekara 21 Tanji Mendy. Ɗan wasan Manchester United da Turkiyya mai shekara 25 wanda sau ɗaya ya taɓa haskakawa a ƙungiyar Fenerbahce na zawarcin ɗan wasan. Duka dai wannan shine ƙarshen labaran namu na yau, sai ku tare mu a gaba idan mai duka ya so.